ba na makullin mota, ina so zan fita. Yalla bai barin kai kamar ne na zaka. Kada ka damu, kawai zan zaga gari ne. To gashi. Sa guda zan dawo. Kin je wajen sayayyan ne? To kawai ki jira ni zan zo dauke ki. Kai kira so ka mutane sakare. Daga ta mana. Ba ka gani ne? Ba a gani din. Kai ba ka ganin mutane ne. Hanya ka ce. An wuce din kai abin da aka yi. Ka dakata ba ka ganin mutane. Kai ka zama da. Kowa ya gosa akan waye babban minista na gaba. Yalla bai raga ba, kai ne idanun jam'iyya. Za mu yi farin ciki in ka zama babban minista. Amma fa sai dai akwai raɗe-raɗin cewa sam kai baka sha'awar wannan matsayi. Idan kuma ba kai ba, da yawa daga cikin 'yan jam'iyya da kuma wasu daga cikin 'yan majalisa sun matsa akan cewa ni na hau wannan kujera. Kuma hakan muradin mutan ƙauyenmu ne labai. Da sanyawar albarkar ka na girma izuwa wannan mataki, kuma da bazar wannan 'yanci nake rawa a wannan jam'iyya. Ba na so jam'iyya ta rabu biyu a kaina bisa dalilin an naɗa wani daban a matsayin babban minista. Yanke hukunci yana gare ka. Na bar ka lafiya ya labai. A da na kasance shugaban kungiyar 'yan kwadago ne. Da kai da ɗaukakakken marigayi. Ko ka ja wani cikin siyasa ko ka sa na zama minista ya labai. Ya labai. Zamowarka na babban minista abu ne da muke fata, amma sai dai mun ji jita-jita cewa kai samsam ya labai. Ba ka da sha'awa ta wannan matsayi. Yalla bai, idan ba za ka zama ba, kuma ba ka da sha'awar hawa kujerar wannan matsayi, ni tun daga tushe na taho, na cancanta in je majalisar yankina da al'umma da kuma 'yan jam'iyya mafi muhimmanci iyalaina ma sun gwada sha'awarsa akan wannan yalla bai. Babban ɗa ne ga ragaba namu, shugaban jam'iyyar adawa Sirfa Rawo da kuma ɗan shi.